Najeriya wazobiya kalubalen shugabanni na Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na masu na ka tattala haƙƙin mu magagina kake biyan duk bukatuna yau gani nan har da gogo nan baiti na ɗauko kalamance zan yi su kan shugabanni na Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu karo salati kanan kashi ga annabi ɗaha mai kamshi dan kure shawa ne shi ɗagun aminatu sha nema bai taka dokar makagina Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu kai ta sallama zani yau farko ga al'umma sai ku sassauko wasu baituka ni na sassako zan yi su babu batun fashi amma akan shugabanni na Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu kasa take raya 'ya'yanta mu ga manan sai yawan bauta ga shugaba har mu fafata yana hawa sai ya canja hali ya manta dukkan haƙoƙina Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu ku duba yankin arewa na ana kashe al'umma na kuna gani ba kwa magana amma akan tsarin mulki da budget kuke zagin juna Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu ka zaga titi ka sha kallo yara da manya suna talla maza da mata akwai matsala wasu ma matan aure ne kai haba shugabanni na Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu matsalai ina nema mulkana kama 'yan kasa duk muna rana wahala gida har zuwa gona haba shugabanni na Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu mu 'yan kasa ne kamar kowa kun kasa samu cikin inuwa ku ba mu aiki mai kamuwa babban abun ban mamaki inda shugabanni ake barna Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu kafin su hau duk makamansu za su zo da kafafunsu mu furfuto duk mazaɓe su da sun wuce to shi kenan asumanta dukkan haƙoƙina Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu mu tura mota ta tashi su bar manan a cikin yashi babu aiki sai yashi mu dawo maku 'yan maula haba shugabanni na Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu shugabanni na can baya suna rubo ne da gaskiya ba su danna hakikoya ko akwai ɗaya tak a cikin ku mai hali ɗaya na sardauna Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu ga an kashe su akan Allah da ayyuka ba sa shagala muna tuna su muna kwalla ko a yanzu da kun kauce sai dai jaridu da TV na Najeriya lokaci yayi a gwamnatin mu akwai gyara abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu ku dinga koyi na mulkin su ku je ku koyo dabarun su ku dinga bita na halin su idan kuka yi haka shine daidai kun ji ya shugabanni na Najeriya lokaci yayi a
mamulkana, akwai na Allah ba shakka suke faɗa kan haƙoƙina. Najeriya lokaci yayi, a gwamnatin mu akwai gyara, abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu. Yan arewa mu tashi tsaye, mu nemi yanci akai waye, ba faɗa ba ta waye, mu ɗauki hali na manzon mu Al-Mustapha Abban Nana. Najeriya lokaci yayi, a gwamnatin mu akwai gyara, abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu. Mustapha ne kaita, in ke kira don mahankalta, shugabanni ku inganta, ku ji tsoron Allah domin a lahira ai akwai magana. Najeriya lokaci yayi, a gwamnatin mu akwai gyara, abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu. Najeriya lokaci yayi, a gwamnatin mu akwai gyara, abin nufi shugabanni na masu na kacaccala haƙƙinmu. Najeriya lokaci yayi, a gwamnatin mu akwai gyara, abin nufi shugabanni na musu na kace talatin mu. Najeriya lokaci yayi, A gwamnatin mu akwai gyara, abin nufi shugabanni